wani bawan Allah ya tambaye ni ya ce da ni yawanci abin da kuke cewa mutane suna faɗa fa na ji wani malami ya ce ƙarya ake musu ba sa faɗa cewa suna yin guluwi su wuce gona da iri ko wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ko wajen salihan bayi da waliyai wannan fa ba gaskiya bane ba sa yin haka har ma wani din ya shiga cikin gidan rediyo ya ce duk abin da yawanci ake zargin su da shi cewa sun ce salati kaza ya fi kaza salati kaza ya fi kaza duk ƙarya ake musu hasali ma babu wannan littafin ko kuma yin akwai littafin babu wannan magana a ciki to wannan magana ce mai daɗin ji ko shakka babu don duk wanda ya fito rediyo ya yi kalubale kaga ya so a zauna lafiya wannan Allah saka masa da alheri bisa ga wannan kyakkyawan niyyar ta shi to kaga mu da muka gani mu kuma sai mu karanta sai ya ji idan ya so daga baya kuma sai bayani ya sake biyo baya ba fa rediyon Maiduguri bane ba abin bai shafi Maiduguri ba amma wanda aka yi abin da shi ya sani wallahi ba abin bai shafi Maiduguri ba kwata kwata amma na san cewa yadda ake sa karatun nan anan haka ake sawa a can din inda aka faɗi waccan maganar sai ce wa amma fadlu salatul fatih lima ughliq amma kaga falalan salatul fatih faqad sami'tu shaykhana radiyallahu anhu wal naji shehun mu wato shi mai wannan littafi shine Aliyu Harazimi yace naji shehun mu yana nufin Shehu Ahmad Tijjani ya kulo yana cewa kuntu mustaqilan bi zikri salatul fatih da can na shagalta da zikirin salatul fatih shi kadai kawai nake yi hina raja'tu min al-hajj lokacin da na dawo daga aikin haji ila Talmasan zuwa garin Talmasan lima ra'aytu min fadliha saboda abinda na gani na falalatta sai dai na kowane zikiri sai ita wa huwa in ko kana son ka san falalatta ta wa huwa anna al-marrata al-wahidata wato salatul fatih din so daya bi 600,000 salatin tana daidai da salati 600,000 salati 600,000 kama huwa fi wurdil juyub kamar yadda zo cikin littafin wurdil juyub wani littafi ne nasu wa zakara sahibul wurdi anna sahibaha shi mai littafin wurdil juyub ya ce wanda ya kawo salatul fati wa huwa sayyidi muhammad al-bakari shine sayyidi muhammad al-bakari as-sadiqi nazilu misra mazaunin kasar egypt wa kana qutuban radiyallahu anhu babban kutubi ne ba lokaci balantana yi bayanin kutubi amma dai mukami ne a cikin sufanci kala yace inna man zakaraha marratan wa lam yadkhul al-janna dukkan wanda ya taba karanta wannan salati ko da sau daya amma bai shiga aljanna ba falyakbidu sahibaha inda Allah ya je ya ci kwalar mai ita a gaban Allah to kaga wannan maganar kajin sai kuma yace wa fiha yayi ta bayani dai dogo mai tsawo a ciki sai kuma nan gaba sai ya zo yace to sai aka zo aka bani fadalan wani salati sai na daina ta summa amarni birruju sallallahu alaihi wasallam ila salatul fati sai manzo Allah ya zo da kansa inji Shehu Tijani yace da ni ko ma ka ci gaba da karanta salatul fati lima ulika falamma amarni birruju ilaiha yayin da ya umarni ne kuma in ci gaba da karantawa sa'altuhu sai na tambaye shi an fadliha me falalanta akhbarani awwalan yace farko dai ya kamata ka sani bi annal marratal wahida kashi daya karo daya kawai idan ka karanta salatul fati ta adilu min alqur'ani 6 marrat tana daidai da saukan alqur'ani su 6 thumma akhbarani thaniyan a karo na biyu kuma ya sake bani labarin cewa annal marratal wahidata ta'dilu min kulli tasbihin waqa'a fil kauni tana daidai da dukkan wani tasbihi da ya taɓa faruwa a sararin duniya kulli zikirin tana daidai da dukkan wani zikiri da ya taɓa faruwa wa min kulli du'ain tana daidai da dukkan wata addu'a da ta taɓa faruwa kabirin aw sagirin babbar addu'a ko karama wa min alqur'ani kuma tana daidai da alqur'ani 6,000 marra har so 6,000 li'annahu min al-azkari dan shi din ma ayyana cikin zikirai wa min jumlatul adiyati addu'a us-sayfi kuma yana daga cikin addu'o'i din ma da salatul fati ta fi su addu'a us-sayfi wani addu'a da ake kira addu'a us-sayfi shi ko addu'a us-sayfi fa fil marrati al-wahidati minhu so dai kawai idan mutum yayi yana da sawabu sawmi ramadana azumin watan ramadana gaba ɗaya yana da ladansa wa qiyamul lailatul qadri da daren lailatul qadri idan an yi qiyamul laili wa kaza wa kaza wa kaza zuwa ƙarshe to wannan magana wato na jira din da wancan malami yace babu ita ni kuma shi yasa na dauko littafin dai in tabbatar akwai ta kaga ni jawahirul ma'ani kenan to saboda ɗaya daga cikin biyu ne dan kila idan yana tsammanin babu ita to yanzu kuma sai aka ce gashi akwai ta sai je duba to kila zai canja matsayi dangane da matsayin sanada ko ba haka ba idan kuma yace babu ita jama'a suka ji to sai a dauka ƙarya aka yi musu to amma ga littafin Jawahirul Ma'ani na Aliyu Harazimi almajirin Shehu Tijani da haka aka samu da yawa daga cikin Tijaniya waɗansu ba sai da wannan maganar ba
akwai babban malamin su a nan garin yayi rubutu ya ce wannan ba magana bace san tatsuniya ce ba daidai bane da sauransu shi yasa waɗansu malamai a Kano suke jin haushin sa to wannan yana ɗaya daga cikin abin da tarihi zai haddace masa na jarunta da yayi ko shakka babu a ce an kawo wani abu a ce ya fi alqur'ani duk wato haddan alqur'anin da ake ta yi a tsangayoyinmu da cikin gari da ƙauyuka da menene duk a daina a zo a karanta wannan guda ɗaya ta fi qur'ani su 6,000 wasa ne ai wannan wasa da addini saboda haka dai wannan bawan Allah ina kyautata san yaji ina fatan zai saurari abin da kunnan basira shi da dimbin mabiyansa da yake tare da su sannan kuma tun da yanzu ni bana Kano amma na tabbatar zaratan ɗaliban sunna suna nan da yawa a Kano a Usman bin Affan ko nuri da Allah su yi photocopy na wannan shafin su kai mishi har gida can unguwarsu inda yake kusa da can gidan kaza idan suka kai masa na tabbatar zai samu ina ga maka sosai da sosai zai taimaka kwarai da gaske shafi na 135 ne zuwa na 136 wallahi wannan abin da na karanta ban karanta muku rabin abin da aka faɗa ba abubuwan da suke ciki suna da yawa amma babu lokaci wannan mun ɗauka da tuni an wuce wannan amma shi sai ya zo ya dawo da aiki baya da sauransu amma dai Allah saka masa da alheri dai kila wannan ya zanto sanadiyar da dama mutane su koma bincike shafi na 135 ne zuwa na 136 in dai ban yi kuskuren gani ba har zuwa da 7 duk zaka samu wannan bayanin idan kuma ya sake cewa babu to a ciki akwai abin da ya fi wannan hadari amma ba lokacin shi kai to shi kawai mun kyale shi mun san cewa dubbai daga cikin mabiya ɗariƙun sufaye suna son gaskiya amma yawanci malamansu ne suka ɓoye musu gaskiya wallahi tallahi suna son gaskiya ko shakka babu da yawa daga cikinsu suna son Allah suna son manzon Allah kuma suna son waliyai na gari amma sai aka ba su waɗansu mutane a matsayin waliyai ba su fahimta ba wannan ta sa dole mu fito mu yi bayani sai dai wani zai ji haushi duk wanda ya ji haushi Allah ba shi hakuri ba niyyar mu bane ya ji haushi amma dai fa babu yanda za a yi a taba Qur'ani ko hadisi haka kawai mu yi shiru ba za ta yi ba wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu kada ku bi soyayyen da can sun bata wa adallu kaseeran sun batar da mutane da yawa wa dallu an sawa'is sabil sun bata kuma daga tafarkin hanya ya jama'a sai ya ubangiji ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata ka sa mu cikin waɗanda za a yi wa gafara a wannan wata wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala